Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masoya masu sauraro, yau ma gani ɗauke da ci gaban labarinku na Lubiya Failush kashi na 20. Sai ku biyo ni. Turai boka ya kira ta, tsayawa suka yi dukkansu suna kallon shi, hakan ya sa ya nisa kana ya ce, ku bi a hankali, kana ku guji haɗuwar Zainab da wannan yarinyar da ke tare da shi, wannan saurayin da kuke hari, domin dukkan shirinku yana tattare ne da Zainab daga ranar da shirin jikinta ya fita. To na kowa ma fita zai, daga nan kuma ban san me zai faru ba. To malam ai ma ba za su haɗu ba, ina suka san juna da har za su haɗu wuri ɗaya. Suka faɗa cike da ƙwarin gwiwa kana suka bar gidan. Gidan Dr. Nur. Marwa, wani kam kin saka an kawo baby Khalifa ne? Ko last time fa sai da ta mun magana, kuma wallahi ni mantawa nake. Na yi wa auta magana, ya zo ya kai mata shi, ko ya ɗauko ta ya zo ita ta gan shi. To ayo tun safe Khalifa na gidan mami. Amma fa har yanzu bai ganta ba, domin ko da ya je tana sukul kuma to ai yanzu ba sukul ɗin da ke buɗe, domin an jima da tashi a kowace sukul. Cewar Nur cikin mamaki, dariya anti Marwa ta kana ta ce, to ai ba ta sukul tana gidan, wai yau ya Shatima ne ya ɗauko ta, kuma tun da ya ɗauko ta tana faɗin shi, kuma mami ta hana shi zuwa faɗin. Ni dai abin da ya gaya min kenan ɗazu a wayar Faiz. Ido Dr. Nur ya waro sai kuma ya sheƙe da dariya har da riƙe ciki sosai yake dariyar shi. Da ƙyar ta samu ya tsakaita, kana ya ce, tabɗijan aiko shi da ganin bibi ba yanzu ba wallahi, domin ya Shatimu kam ya shiga hannu, na rantse da Allah ni abin har mamaki yake bani. Ke mu fi ƙaryar jaraba muke, wallahi jarabar gaskiya na gidan yayanmu, wai tabɗijan. Da mamaki amtumarwa ta ce, wai kana nufin ya Shatimu ya fi ka fitina, tabɗijan aiko dole ne mu sauya sabon shiri. Ta faɗa a ranta, sosai ma ko wallahi, ke dai bari kawai. Hajiya Zuma, ni dai dan Allah mu je a bani na ci. Mami na ta yi bacci ko? Ƙaramar ‘yar shi domin sunan mami gare ta, ta yi my baby, shi ma ai yayi marmarinka tun safe har wani zut yake min. Ta faɗa tana riƙo hannun shi tare da ɗora shi akan gabanta, da ke tsiyaya ya yi face-face da ni'imarta. Ai hannun shi na sauka akan tsantsin wurin ya limshe ido da sauri yana zira yatsan shi ciki ya ce, oh gidan daɗi na mai Marwa. A take ya fara yi mata da hannu cikin salo yana kwakular headquarter ɗinta kamar zai fito da wani abin a ciki. Iwo anti Marwa ta saka tana ɗaga ƙafafuwanta sama duka tana faɗar, "Wayyo my baby no, sex please, antina nake son ji a ciki, wayyo daɗi mijina nake so, oh ash." Ta ƙarasa zancen da ihun jin yadda Hajiyar ta kutsa kai cikin fadarta, domin Nur kamar jira yake tana cewa sik ya zabura tare da afka mata. Aiko a take suka shiga cikin junansu suna ihun daɗi tamkar wasu mayu. A Sokoro. A hankali suka shiga sakkowa tana makale a jikin shi domin wata irin sangarta take zuba mishi tamkar ‘yar yayi. Ko yanzu ita ce ta ce dole sai ya rako ta ci abinci domin wata irin yunwa take ji tamkar ‘ya'yan cikinta za su cire. Hakan ya sa dole ya taso ya rako ta ɗin. Mami na zaune ita da auta da Khalifa suna kallo. Hajiya kaka kuwa tana bedroom ɗinta tun da suka fito ita da Mahir. Ba su kalli cikin falon ba suka wuce danin rike da hannun juna. Da kallo Faiz ya bi su cikin mamaki bai ce komai ba. Mami kuwa kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kanta, shi kuwa Khalifa hankalin shi na gun kallon da yake yi. Kujera ya ja mata ta zauna amma ta ƙi. Ta shiga diddira kafafunta ƙasa tana faɗa, ni wallahi sai dai ka zauna, ni akan kafafunka zan zauna. My lion, ka zauna. Ai babu shiri Lieutenant Musayyir ya zauna tare da zaunar da ita akan cinyar shi. Kana ya janyo plate ya zuba mata farfesun naman rago. Cikin sauri ta ce, ba na son shi yaya, kifi zan ci da tuwo. Dan kallanta sai kuma ya janye wannan plate ɗin, ya janyo wani ya zuba mata kifi. Sai dai fa babu tuwo a cikin dukkan abincin da ke danin ɗin. Ba su san cewar babu tuwo ba. Hakan ya shiga bata kifin tana ci kamar wata kuranya. Sosai take ci domin ta cinye wannan ta ce bai ishe ta ba. Ya ƙara zuba mata wani shi ma ta cinye tas tukunna ta ce, ya Shatima tuwon fa. Ta tambaya tana turo baki gaba da sauri ya Shatima ya ɗago yana kallanta cike da mamakin ganin wannan uban kifin da ta cinye kuma ta ce tuwo. Baki ƙoshi ba ne? Ni tuwo zan ci kaji layin ɗina. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya shiga buɗe kulolin da ke wurin kab babu tuwo a ciki. Babu tuwo a nan fa. Aiko tana jin haka ta shiga turo baki gaba. Ina kafin Shatima ya yi wani motsi tuni idanta ya cika tab da ƙwalla. Ido ya waro hankali tashe ce, kuka Malusha, duk sabida tuwo? No, tashi mu je a siyo.
Ya ƙarasa zancen yana riko hannunta, miƙewa ta suka nufi bedroom ɗinta, inda ta sauya kaya, kana ta sanyo hijab, suka ƙara fitowa tana makale a jikin shi. Da kallo 'yan falon suka bi su, kawai suna mamakin ina kuma za su je. Cikin sauri Khalifa ya buɗe baki da ƙarfi yana kiran, Aunty Lucia, dadi ni ma zan je. Waigowa suka yi a tare jin muryar yaron. Kafin Lieutenant Musayyir ya yi mishi murmushi, ita ko da sauri ta saki hannun shi ta sheka a guje ta runguma Khalifa tana faɗar, oyoyo yaron Aunty Lucia, yaushe ka zo ne? Shi ma yaron cike da shauki ya ce, tun ɗazu fa anti, amma mami ta ce, wai kina faɗin dadi, ba zan same ki ba. Ayya, sorry my boy, amma mami ba ta kyauta mana ba, ni ma ai dadin naka ne ya hana ni. Oya mu je, ba na son yawan surutu, Angel zan yi late. Shettima ya katse ta da maganar da take da Khalifa domin a tunanin shi za ta buɗe mishi aiki ne. Da sauri ta dube shi, jin ya katse ta, shi kuwa ɗauke kan shi tamkar ba shi ne ya yi maganar ba. Bata ƙara cewa komai ba, ta miƙe rike da hannun Khalifa suka bi bayan shi suna gaya wa mami sun fita. Ita dai mami a dawo lafiya kawai ta yi musu, ta ci gaba da uzurin gabanta. Wani babban restaurant ya kai su, a nan ya mata odar tuwon semo da miyar ganye. Shi kuwa Khalifa cewa ya ba zai ci ba domin ya ƙoshi a gidan mami. Ai kuwa ita kam ta saka abinta a gaba ta yi masa cin alatsi na uwar mayya, domin kuwa kusan leda 2 har da rabi ta ci. Ta gama ta kana ta wanke hannunta tana hamdala tare da kallon Shettima tana murmushi. Shi kam ido kawai ya zuba mata yana kallonta cike da mamakin wannan mugun cin abincin da ta yi. Domin wallahi shi dai kam ko za a yanka shi ba zai iya cinye ko kifin da ta ci a gida ba. Balle kuma da wannan tuwon, anya kalau take kuwa abu kamar mai iskoki, ko dai ba ita kaɗai ke cin wannan abincin ba. Ya tambayi kanshi, aiko cikin sauri zuciyar shi ta gaya mai cewa makaranta ne ke taya ta. Yana zuwa nan a tunanin kawai ya watsar da zancen. Hakan ya kwashe su suka fice daga gurin, wani katon mall ya kai su, ya musu ɗan banzan shopping kamar za a buɗe sabon shago domin duk abin da suka ɗauka biya yake. Haka suka gama ya dawo da su gida cike da farin ciki. A nan Khalifa ya kwana ɗakin Lucia, haka ya sa dole Lieutenant ya kyale ta, ba don ya so ba sai don ba yadda zai da ɗan nashi. Su Hajiya Turai sun samu Mubina da zancen wurin boka ita da ƙawarta Mushaffa. Da farko sun ƙi amincewa da buƙatarsu, a cewarsu ba za su yi sharing ɗin Lieutenant Musayyir da kowa ba. Amma da suka ji abin da boka ya ce, suka gano zancen ba daga su Hajiya Kulya ya fito ba, sai suka amince. Tare da fara shirin yadda za su bullo wa lamarin. Haka suka kira Major Tukur suka sanar da shi bukatarsu tare da zuba mishi iyayen kuɗi masu gigita lissafi. Aiko sun yi nasarar gigita mishi lissafin domin ba tare da tunanin komai ba ya amince da bukatarsu, sam ya manta da wayo Lieutenant Musayyir Mutallab Shettima. A nan suka gama tsara komai yadda suke so, kana aka tantance akan kowa ya zauna a cikin shiri domin su yi dakon lokacin da ya dace. Kano. An yi biki lafiya, an gama lafiya, har an kai amarya Munira ɗakinta tare da goma ta arziki da ma mamanta da take yi wa kallon makiyarta, domin kuwa maman ita ce ta yi tsaye aka yi mata komai, duk abin da ya dace uwa ta yi wa ‘yarta, mama ta yi mata shi. Sai dai mu ce Allah ya saka mata da alkhairi, domin ko ɗan uwan umma da ke mata kallon reni yanzu kam ta wuce wannan babin gare su, domin kuwa ta yi wa umma gatan da ko su da suke ‘yan uwanta na jini ba su mata ba. Saboda dukkan su gefe suka koma sanin ba ta da wayo, suna zaginta, suna faɗar sai su ga uwar da za ta tsinana wa ‘yarta, tunda ta zama sokuwa kuma sauna ba ta da ra'ayin kanta sai na wani. Maimakon su janyo ta a jiki suna nuna mata hanyar da ta dace ta bi domin ta yi abin da ya dace, amma ba su yi hakan ba. Sun zuba ido ne su ga yadda za ta sha ƙasa domin ta kwashi kunya. Sai ga ya Allah ya ba ta kishiya tamkar ‘yar uwa, ta yi mata duk abin da suke tunanin ba za ta yi ba. Kunyar da suke jiran aji su yi dariya sai ya kasance su ne da kwasar a bar su a hannu. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Shawara kyauta sista, ku sani ba kowace kishiya ba ce maƙiya ba, kana ba kowace ce ta kirki ba, sai dai abin da na sani shine ba a taɓa taruwa a zama ɗaya. Duk inda aka samu miyagu to tabbas za a samu nagari. Mu sani mu daina gaggawar ɗaukar gaba da ƙiyayya da kishiya. Mu fara zaunawa da ita mu ga yanayin halayyarta. Idan har ta kasance mu, idan kuka zauna ko yaya ne za ki fahimci inda ta dosa. Wallahi komai nuku-nukunta kuwa wata rana sai halinta na gaskiya ya bayyana. Daga nan sai ki san irin zaman da zaki yi da ita. Majority wasu kishiyoyin alkhairi ne, wasu annoba.
domin wasu sai su zame maka tamkar ɗan uwa na jini, saboda wallahi a yanzu ko uwa ɗaya uba ɗaya ana samun kishiya a cikinsu, balle 'yan uba ko kuwa wasu cousin sisters. Idan dai har abin da kuka ɗauka kishiya shine kishiyar da gaske, to har a cikin ɗakinku za ki iya samunta. Wannan abun ba komai bane kuwa face hassada, ƙiyayya, ganin ƙyashi, rashin son wani ya fi ka kyau, arziki, farin jini da kuma wadata. Dukkan wannan abubuwan su ne aka fi kishi a kansu ko gidan miji, kuma su ke kawo kowane irin guba a zuciya. Shi ya saka Allah ya hane mu da yin su, domin kuwa dukkansu mugun ciwo ne. Wanda ya iya allansa ya wanke, wannan shine kawai zance, amma kishiya a ko'ina akwai ta ƙware. Mu nazarci halayyar duk wanda Allah ya haɗa mu zama da shi, a nan ne za mu gane wane ne masoyinmu na gaskiya. Fatan za ku fahimce ni. A Sokoro, zaune suke a falo, Hajiya kaka da ta tasa Failusha gaba da tambayoyi, sai kuma Faiz da Alim, yaron wurin Fawwan. Sallama suka yi suka shigo falon, ya Fawwan da kuma ya Mahir. Zama suka yi suna gaisar da Hajiya kaka domin mami ba ta falon. Ita ma Failusha gaida su ta yi kamar yadda ta saba, domin yanzu ta daina gaba da Mahir. Suna zama ta dubo Fawwan ta ce, ya Fawwan, ina gwabata da na ce ka siyo mu. Domin ita zancen kawai Hajiya kaka ke mata, amma san ba ta jinta. Hankalinta na kan ya Fawwan, tana duban inda za ta gan shi da leda amma babu. Oh my little sis, wallahi na manta, kin ga kuma zan shigo layin nan na ganta akan hanya. Wallahi bara idan na fita zan siyo sai na turo kawai a kawo miki. Ido kawai ta zuba mishi, tana kallon shi tamkar za ta saka kuka, domin kuwa har idanta sun cika da kwalla. Sai kawai ta fara tura baki gaba, tana taɓa fuska cike da tsintsar sangarta, domin dukkansu sun sangarta ta. Ido Fawwan ya zaro cikin mamaki ya ce, to fa my little, kuka sabida gwaba kawai? Na shiga uku, bara ki gana nemo miki yanzu kuwa. Ya faɗa yana ƙoƙarin tashi. No ya Fawwan, bara na siyo mata, cewar Mahir. Yana miƙewa tare da barin falon. Yana fita Mutallab na shigowa, aminin babban yaya kenan. Cikin farin ciki Fawwan ya miƙe tare da rungume shi, yana ba shi hannu. Suka gaisa ya ce, ya Mutallab, yaushe ka dawo ne? Wallahi ban jima da dawowa ba Fawwan. Ya gida da bebi? Lafiya kalau wallahi. Ya Kanada? Alhamdulillah Fawwan. Mami fa? Mami tana faɗin dadi. Oke, bari ta sai na fito, bara na ga Hajiya kaka. Ƙarasowa ya gaban Hajiya kaka cike da girmamawa ya kai da ita. Aiko ta washe baki tana faɗa, lale marhaban da mutanen waje, an dawo lafiya? Lafiya kalau alhamdulillah, cewar Mutallab yana kallon Failusha da ta lafiya a cikin Hajiya kaka. Tana ta faman turo baki gaba, tana matsar kwalla. Bai ce mata komai ba, domin shi bai gane ta ba sam. Tun da rabon shi da ita tun tana ‘yar ƙarama, sai dai ya san cewar ita ɗin matar Lieutenant ce, amma a yanzu bai gane ita ba ce. Hakan ya miƙe kawai ya nufi faɗin Shatima. Shi kuwa auta Faiz ya saka Failusha a gaba da tsokana yana mata dariya, amma ko kallon shi ba ta yi ba, domin gabaki ɗaya haushin kowa take ji. Ba a fi minti 5 ba da tafiyar Mashir sai gashi ya dawo da ledar kwaba a hannun shi. Ai Failusha na ganin shi ta miƙe a zabire ta yi kanshi tana faɗa, ya Mahir ka siyo min? Ya faɗa tare da miƙa mata ledar. Ko da ta buɗe sai ta ga katuwar gwaba ruɗa sai kamshi take. Ai bata san lokacin da ta buga tsalle ta rungume Mahir ba, tana ya Mahir na gode sosai. Tana gama faɗar hakan ta sake shi tare da zaunawa a nan tsakiyar falon, ta buɗe ledar ta kuwa haucin gwabar ko wankewa ba ta yi ba. Galala suka duk suna kallanta, musamman Mahir da ta rungume tamkar ba kanin mijinta ba. Duk da kuwa yake yayanta, amma yanzu ai tana da aure. Sosai take cin abarta, tana wani sauke ajiyar zuciya, kamar a mafarki ta ga auta Faiz ya warce ledar gwabar duka ya miƙe yana faɗar mayyar banza, jiyar da kike cin abu ko wankewa biki ba saboda ƙazanta. Allah ba za ki ci wannan ba sai kin wanke ta. Aiko Failusha na jin hakan ta ɓare baki tana fashewa da kuka. Ga gwaba a bakinta ga wata a hannunta, ta miƙe a guje ta bi bayan shi, domin tuni ya gudu ganin ta miƙe tse. Bin shi take tana kuka sai ya bata kayanta. Amma yaƙi sai zaga falon yake yi da ita. Sosai Fawwan har Mashir ke mishi magana ya bata abarta, amma yaƙi domin san baya shayin su, inda Dr. Nur ne ko babban yaya. Ita kuwa Hajiya kaka sai masifa take mishi, amma sam yayi kunnan uwar shegu da su. Sai da dariyar ta yake yi. Cikin kufula Mahir ya miƙe domin ya karɓa mata abinta. Aiko Faiz na ganin haka ya kwasa a guje ya fice daga falon yana dariya.
Ganin hakan ya sa Failusha ƙara ɓara baki ta rushe da wani sabon kuka domin ji take tamkar rayuwarta ce Faiz ya gudu da ita. Haka ya sa ta nufi faɗin Lieutenant Shettima da gudu tana kuka tana kiran shi. Suna falo zaune shi da Mutallab suna duba wani abu a laptop ɗin shi, kawai ya jiyo muryarta ta doki dodon kunnen shi cikin kuka tana kiran shi. My lion, ya Shettima. Hakan take ta doka mishi kira cike da tabara tamkar wata 'yar bebi. Saurin juyowa suka yi a tare shi da Mutallab suna kallon kofar shigowar falon. Aiko ta shigo da gudu ta fada jikin shi tare da kankame shi tana rusar kuka. Dafa kanshi da hannu ɗaya ya motsa lip ɗin shi a hankali yana faɗan ya salam, domin wani mugun shock ya ji lokacin da ta fada jikin shi. Saboda daga shi sai dogon wando yake zaune ko bes babu a jikin shi balle wata riga. Girjin nan nashi duk bayyane lallausar sumar da ke kwance akai sai sheki take tamkar ya shafa mata mai. Shi kan Mutallab baki kawai ya saki yana kallon ikon Allah, cike da mamakin ganin wannan bakon al'amari. Lalle tabbas mace na seta wa mutum hankali, idan ba haka ba waye isa yayi wa Lieutenant Musayyar wannan iskancin a zauna lafiya? Menene? Ya tambaya yana son dago ta daga jikin shi, amma ta ki bashi dama sai ma ƙara tusa hancinta da take tsakankanin damatsan hannun shi da kirjin shi, domin wani irin daɗi da nutsuwa ta ji kamshin jikin shi ya saukar mata. Cike da tabara ta ce, ba ya Faiz bane ya ɗauke min gwabata da ya Mahir ya siyo min? Ta faɗa tana tura baki a jikin nashi kuma still tana ƙara cinye ta bakin nata. Ga kuma wata katuwa a hannunta amma kukan wadda Faiz ya ɗauke take. Tun da ya ji abin da ta faɗa bai ce komai ba illa wayar shi da ya zaro daga ƙasan tebul ɗin da yake wurin. Ya shiga doka Faiz kira. Daga can ɓangaren Faiz kuwa yana ganin kiran yayin nasu da sauri ya ɗaga domin san bai yi tunanin da ya fice daga falon wurin shi Failusha ta nufa ba. Hello yayanmu. Ɗan shiru Shettima yayi kamar ba zai yi magana ba kafin ya nisa ya ce Faiz na'am babban yaya, kawo min abin da ka karɓa a hannun Lusha. Yana gama faɗar hakan ya yanke wayar. Ido Faiz ya zaro cikin tsoro ya ce, kai dama babban yaya ta gaya kai wannan yarinya ita bata san wasa ba, za ta ja min masifa. Ya tambayi kanshi kafin ya nufi cikin falon kai tsaye. Gun ya Mahir ya nufa domin ya riga da ya karɓo gwabar hannun shi. Ya Mahir babban yaya ce ka kai masa gwabar faɗin shi. Harara Mahir ya banka mai kana ya ce na kai masa tunda ni ne na karɓa, kai ne zaka kai ta da kanka wallahi. Maza ka ɗauka. Ya faɗa cikin tsawa kwaɓa fuska Faiz yana kallon Fawwan. Kana ya ce ya Fawwan ka gan shi ko? No ba ruwana a ciki ni kam kun fi kusa. Yana gama faɗar hakan ya fice abin shi. Hajiya kaka kuwa da ta cika ta yi fam da abin da Faiz ya yi wa jikarta. Haka ya sa ta zuba musu ido kawai tana addu'ar Allah ya sa Shettima ya lakaɗa wa Faiz ɗan banzan duka. Haka Faiz ya ɗauki ledar gwabar ba yadda ya iya ya nufi faɗin Shettima. Su kuwa sun koma wa Mutallab TV domin dai Lusha ta ƙi ɗagawa daga jikin shi, hasali ma sai ma gigi ta masa lissafi da take a yadda take shinshinan cikin shi tamkar wata 'yar akuya. Lusha stand up mana, ya faɗa murya shi na ɗan yankewa saboda ya fara shiga hannu. Kawai ta ce ta ƙara makalkale shi alamar ba za ta tashi ba kenan. Suna cikin hakan Faiz ya shigo ɗauke da ledar gwabar ya miƙa wa Shettima a tsorace, sai dai ga mamakinsa bai ce masa komai ba. Hannu kawai ya sa ya karɓi ledar ya ajiye. Shi kuwa Faiz da kallo ya bi Lusha da ke kwance ɗare-ɗare jikin yayin nasu cike da mugun mamaki. Kafin ya juya cikin sauri ya fice ganin mugun kallon da Shettima ya watsa masa da wannan rikitattun idanuwan nashi masu firgita 'yan maza. Tashi ga ta nan ya kawo miki, kin ga aiki zan yi. Ya faɗa yana shafa kanta. Ni dai wallahi a'a. Oh ya Allah, wai biga sweet, me yasa kike neman rigima ne? Me kuma ya faru? Kafin ta ce wani abin Mutallab ya zaro ido jin sunan da Lieutenant ya kira ta da shi. Bai gama mamakin wannan ba, ya ƙara shiga wani jin yadda ta ƙara rushewa da kuka, wanda daga jin shi kasan na tsantsar taɓara ne da sangarta. Malaya, ni dai ban san ta yanzu, what baby nake so na sha. Ta faɗa tana ƙara goga hancinta a kan ƙirjin shi domin ita har ga Allah bata ga Mutallab ba, kana ta mamanta da ya shigo wurin layin ɗinta. Ido ya zaro yana kallanta sai kuma ya juya da sauri ya kalli Mutallab da ya maida su TV. Murmushi Mutallab yayi duk da bai fahimci menene take nufi ba, amma ya ɗauki hannu wani abu ne na musamman tunda har Lieutenant ya razana haka kuma ya kasa magana. Sa'an nan idan dai har namiji ya balaga, kallo ɗaya za ka mishi kasancewar yanayin shi ya sauya kai tsaye.
Hakan ya sa ya miƙe kawai tare da ɗaukar wayar shi yana faɗa to new lovers ni dai zan wuce domin na ga wannan tam ɗin na baby doll ɗinka ne. Saboda haka mu bari kawai idan ka fito ofis ma ƙarasa. Bai jira cewar shi ba kawai ya fice daga falon yana murmushi domin ya ji daɗin da ya kasance Shettima ya samu wadda za ta rinka saka shi farin ciki ko ba komai zai rika samun nishaɗi a tare da ita. To masu sauraro a nan zan dakata sai ku tara a shirinmu na gaba. Idan kai kuke ba kwace a tashar mu ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.